Ojo, ina so mu yi wata magana da kai in ba matsala an ba damuwa. Babu wata magana da za mu yi da kai domin na san maganar da za ka yi min. Kawai dai bara in katse ma lissafin. Kana tare da ni ne ko kuma kana tare da su sa'ai ma? Shirin da kai ya nuna cewa kana tare da su sa'ai ma ko? To lalle haduwa ta da kai ta gaba ni da kai yaki ne. Abin da nake so da kai ya kamata ka rinka ba da tazarar lissafi kafin aiwatar da kowane irin al'amari. Duk wani lissafi na san lissafin kuma kai ka san na fi kowa sanin lissafin saboda duk wani lissafin da aka lissafa a wannan sabgar da ni akai. Ba kwa tunani abin da su sa'ai ma suka yi min kuma za a iya muku da ku aka yi faɗi tashi muka gina wannan sabgar da suke mora. Mu muke wahalar. Kai gwara kai ma ka ɗan yi karatuttuka. Akwai waɗanda a ciki ba abin da suka karanta. Amma ya min haka. Lalle kuma zai muku haka.